Alhaji Umaru Abubakar Galadima, da ake tunanin babu mai yawan shekarunsa a raye cikin 'ya'yan Fatika a yanzu, ya yi mana bayanai kan ganuwa da ƙofofin shiga cikin garin Fatika a zamanin da garin ke kewaye da ganuwa, wanda shi ya riski lokacin da ganuwar ke kewaye da garin Rif. Ganuwan ba a taɓa ta ba. A wancan lokacin? Daga baya aka taɓa ta. Gashi yanzu ta zama tarihi. Ta zama tarihi. Babu ita. To an sassabe ta. Bayan gidan Malam Abarma can kofan kafi, yawa ta kewaya ta kofan Juma'a, ta kewayo ta anguwan Malam Mai Korawa, ta zo kofan ruwa, ta biyo ta yanko ta zo bayan karofi, ta haɗe da gidan Malam Abarma. Shin a yammacin ƙasar Zazzau a wayanka akwai garin da ya fi Fatika tarihi ko ƙarfin sarauta? Ba shi, sai ba shi. Nan muna jan sanda ne. Yawa, Allah ne bai ba mu ba da masu ƙarfi da suka tausa. Gari uku a Zaria ba irinsu. Wanne da wanne ke na baba? Fatika, Kauru, Lere, Sakkwata su ta sani. Amma mu nan manya sun yi abin da suke so. Kwarjinin namu bai kai yadda Lere da Kauru ta zama ba. Inda ya kai yadda Lere ke yi da Kauru, haka za mu yi ana. Wani matashi a Fatika mai suna Ikira Abdulhamid da Alhaji Ismaila Fatika su suka jagorance mu zuwa wuraren da ƙofofin ganuwar Fatika suke a da. Nan ne ainihin inda kofar ruwa take. Na Fatika? Na Fatika. Lokacin da ganuwa? Lokacin da ganuwa take. Amma yanayi ya sa haƙa na yau da kullum, kaga yadda gurin ya koma ya zama rami inda yake tara ruwa. Ganin duk ganuwa ce? Duk ganuwa ce nan da ka gani. A da? Duk ganuwa ne. Don tarin ƙasa ne zai fi wuce tsayi nawa. Daga ainihin bakin kan ƙofar ganuwan shine daga bakin abin da ya kama daga nan zuwa nan. Ai kaga ganuwan nan gata nan inda ta haka nan an haƙe ta ne. Ganuwan ne nan gata nan kaga ta nan. Kuma ita ne ta fita haka kaga ta nan. Ita ce ta miƙe. Ita ne ta miƙe ta haka. To mutane saboda rashin ƙasa da za a yi gida shine da aka zo gine-gine maimakon su haƙi gonakin su sai kawai sai aka shiga haƙan ganuwa ita ce ta gwamnati. Har ta zama haka. Ta ɓata. Ta zama ta ɓata. Amma da ainihin ƙofan ita ne nan ƙofar Juma'a kenan. Wannan haraban ƙofar kafi kenan. Kaga a inda wannan ganuwa ce kaga ta nan ita ne ta wuce a haka. Kuma ainihin ƙofan kaga ta nan wurin. Ainihin ƙofan yes ita ce daidai nan wurin. Ƙofan ganuwa kenan ta kafi. Me ma'anar ƙofar kafi? Gaskiya ƙofar kafi mu a labarin dai da muka samu wajen kakanninmu su ma labarin da aka ba su usulin kafi mutanen da suka kafa garin a nan suke yin abubuwansu irin na da wanda ake kashe gari. To dalilin da yasa aka sama mutum wurin kafi kenan nan na tsara gari. Nan kuma inda nake nan wurin inda ka ga nake nan ne ainihin kofar gwari a wancan lokacin inda ganuwan bata kare ba da kaga kofar ma dan kawai an riga an haƙe ta ne. A wannan ita ce ganuwar farko. Akwai lokacin da gari ma ya cika akwai ganuwar ƙari na can sama ita ma akwai kofar. In ka hita nan za kuma ka hita ta wancan kofar. Kofar gwari idan sarki ya fita je abinda ya yago na yaƙi an so gwari ne an shigo da su za a ba da su
a Sokoto ko to dalili ake ce mai kenan tukunyan gwari.